Dentakara, dentakara, dentakara. To ai lamarin ne an kudin dine mu ba ma ganewa abu ne mana wannan to wannan fasta tsoratawa ce duk uban da yake si harkar siyasa ya san waye ni ba karamin dan iska bane ni a harkar siyasa shi yasa ne bana da mutun ya gani gaban sai fadi to amma ka san halin mutane sai aka rika ba da shawara aka ce mun ya kamata in zo gurin ku malamai saboda yan siyasa in suka tsaya takara suka zo gurin ku malamai ku tofa irin naku ainihin tabbara ta gudunmuwa ko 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 baka bane haka ne yawa to shi ne duk da ke ni na san ni zan ci yace bari in zo in ga ya maka kai ma in ji bin da zaka ci ko baka bane haka yawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amin fatiha dan takara dan takara dan takara